danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Amma ni kaga wai wani shaye-shaye wani abu duk ni ba na yi, ni ko sigari ban taba sha ba. Amma kaga yanzu haka idan muka tafi wani program ko muka tafi wani wasa ko wani gari, zaka ga irin wayannan yan shaye-shayen ko irin mata haka masu zaman kansu suna zuwa suna ciao sai anti kamar za a mun sujjada ga oga ta zo har sha za a yi me zaki sha me za a kawo maki, sai in ce masa a'a ku bari in zan sha zan magana, saboda wani ko ka ce baka sha ba zai yadda ba, zai dauka kawai basarwa ne. Ni ban taba karuwanci ba kuma ban taba ma'amala da irin wa'annan mutanen ba, kuma ko dai muna yi ma dai ko ma dai menene dai su ma mune masa addu'a Allah ya shirye su. Yanda na dau harkar na dauke ta sana'a, na shigo ta ne a matsayin sana'a. Yanda zaka ga dan kasuwa ya shirya ya tafi kasuwa, ma'aikacin gwamnati ya shirya ya tafi ofis, to ni ma haka na shigo ta a matsayin sana'a. Kukan da suka yi na zama soja da inna da abba, kukan da suka yi zai zama murna. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, ये मदीना शेख में लाइव छोटी सी बच्ची खजूरों का नजराना हुजूर के रोज़े के सामने पेश कर, सब एक बार माशाल्लाह कह दीजिएगा। माशाल्लाह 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 شكرا الله يجعل الصدقة माशाल्लाह माशाल्लाह जिसको वीडियो ये अच्छी लगी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। माशाल्लाह वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और दुरूद इस्लाम का नज़राना पेश कीजिए। ये रोज़ा रसूल के सामने माशाल्लाह। Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.